لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك Mal Harisu ya na ganka cikin damuwa rai a bace kai tagumi me yake faruwa ne? Haba man Suleiman ba dole ka ganni cikin damuwa na tagumi ba. Ni da naje wata ajansa na zuba kuɗi domin sauke farali har mutane sun je ƙasa mai tsarki sun yi ibada sun dawo ni ban samu naje ba. To a garin yaya haka ta faru Mal Harisu? Haba man Suleiman kai da ka san Hausa sun ce rashin sani ya fi dare duhu. Wannan zancen gaskiya ne haƙun ne. To yanzu gashi ina neman ajansa idda zan zuba kuɗi na domin in je ƙasa mai tsarki. Amma na rasa ajansa idda zan zuba kuɗi na saboda kar a je a koma gidan jiya. Kwantar da hankalinka Malam Harisu, wai shin baka labarin ajansa arzika? A'a ba ni da labarinta. Ai ku ne kuka san daura garin. Ba ni labari ina sauraron ka. Ai a wannan zamani da muke, ajansa arzika tana ɗaya daga cikin ajans masu amana da cika alƙawali. Na'am ina sauraron ka don hankali na ya fara kwantawa. Idan kuna da burin sauke farli ko gudanar da ibadar umra, ajansa arzika kofofinta a buɗe suke domin sun fara rajistan maniyyata. Na'am naji wani irin masaukai suka tanadar wa kwastomomin su a can ƙasa mai tsarki. Otal mafi kusa da harami a Makka da Madina domin sauƙaƙa muku gudanar da ibada ba tare da kun sha wahala ba. Na'am. Ga ciyarwa ta musamman mai dacewa da lafiyarku. To na'am man Suleiman naji bangaren jagoranci fa. Shahararrun malamai da jagorori masana sunna tare da kuma mataki don tabbatar da an yi ibada daidai. Na'am sai bangaren sufuri ina sauraron ka. Ajans Arzika sun tanadar muku jiragen sama na zamani da manyan motoci masu sanyaya iskar AC don zirga-zirga cikin ƙasa mai tsarki. Na'am masha Allahu ajansa arzika nan ne ya dace in zuba kuɗi na tare da iyalina da ƴan uwana gaba ɗaya. Ba shi kenan ba, ajans Arzika akwai ƙwararrun likitoci da za su rinka kula da lafiyar ku a kowane lokaci. Bari in barka anan, abubuwan da suke suna da yawa sai ka zo ka gani da idonka. A man Suleiman tsaya an yi tuya an manta da albasa. A ina ne ajansa arzika take baka gaya min ba. Suna nan a Banu Fondo M Pompodo, za ka same su a kusan Station Babati a nan cikin garin Yamai. Biskan wannan guduran na Yamai Nyala hannu riga da kaso dole. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntubar Alhaji Salifu Isa biskan lamba kamar haka 96 72 62 84 ko kuma 92 49 57 55 ko kuma za ku tuntubi Alhaji Salifu Isa biskan lamba kamar haka 96 53 12 93 ko kuma Hajiya Ramatu Jibo biskan lamba kamar haka 97 53 50-64. Man Suleiman ga mutanen da ba su cikin garin Yamai ya za su yi kwa? Ajans Arzika tana da reshe daban-daban. A garin Maradi za ku iya tuntuɓar Alhaji Ibrahim Hamza biskan lamba kamar haka 96 97 68 22. Har yanzu a garin Maradin kuma za ku iya tuntuɓar Alhaji Abdurrahman Inusa biskan lamba kamar haka 97 50 06 a garin Filinge a Bala za ku iya tuntubar Alaramma Ibrahim Yakuba biskan lamba kamar haka 96 32 05 28. Har yanzu a garin Filingen kuma za ku samu Alhaji Zakari Musa biskan lamba kamar haka 96 48 19 30. Na'am sai kuma ina. A garin Kwanni za ku iya tuntubar Alhaji Umaru Kakale biskan lamba kamar haka 96 16 34 06 ko kuma Alhaji Kasimu Alasan biskan lamba kamar haka 96 61 02 59. Sai kuma a garin Agades za ku samu Alhaji Muhammad biskan lamba kamar haka 19 28 97 34. Sai kuma a garin Arlit za ku samu Alhaji Bazil biskan lamba kamar haka 96 88 88 kuma 38. Sai kuma a garin Ingal za ku samu Alhaji Haidar biskan lamba kamar haka 97 64 64 000. A garin Madawa kuma za ku samu Alhaji Muntari Mai Gari biskan lamba kamar haka 99 75 58 87. Sai kuma a garin Tilaberi za ku samu Alhaji Umaru biskan lamba kamar haka 96 12
6730. Ƙasar ƙetare kuma kamar irin ƙasar Abidjan za ku iya kiran Alhaji Abu Sani biskan lamba kamar haka 07 kuma 91 Agence Arzika tafiya amintacciya, Agence Arzika farin cikin kowa.